ka sake taba ka. Manta da komai ka sa gaba ka dage akan ayyukanka. A koyaushe in dama ta nufo ka kare ka bare ta wuce ka. A ranar da duk aka ce maka yau baka da ba mai kula ka, hakan za ka ragaisa wanda duk ya hango ka sai boye boye. Zana gurin kunama idan ba karin ba, dumai sai saye zai wuya yayo ya kare sabayyo ta goba. Kalilan idan yayi yawa muna gani shi yake kai ga babba. Samari mu farka mu ankare mu san ba mafarki muke ba, mu san ba maraya kasar ga yanzu sai jinjiri dan na goye. Ka ilimanto kamanta da baya ka tsarkake zuciya ka zamo sha rubutu. A duk lokacin da ka samu biyan bukatun ka karka shagaltu. Cikin masu begen kaza a samu wasu masu burin ka cutu, hakan za ka zauna da su cikin duhu zucina yayi. Ba shakka idan ra'ayi ya zama ɗaya zuciya ta ya aune, abin da zai baka sha'awa agun wanne akasin hakan ne. Iyayya ta kan sakawa mutum hassada fushi salsala ne. Duk wanda ya bi ka to ka san biyayya gare wajibin ne. Kome ka gabawa ya zama tabbata lokaci ne ya yaye. Shi ya fi ma ka ɗaukar dara da nufin wannan da ya baka shi zai musama. Domin in ka zaɓi rashin haƙurin anan take za ka yi rama, kuma watakila idan ka yi haƙuri jarrabawa ake ma. Ya'yan uwa kar mu yarda rayuwar yau ta jefa mu maye. Akwai yaban da zai zama yarfi a gunka, mutuncin ka kimar kaɗan uwa ka zama mai rike sirrikanka. Idan ka zamo mai gujewa kwaɗayi ka da gomar tabarka, idan kuwa ka sanya wa kanka dogara da wani kayan hauka. Dan babu mai waɗani adam sai wanda ya bari murayi.